DJ, don't take it, let's go. Now go Asia. I like South Asia. Oh my dear.
Who is up now? Tell them my temper. Yeah. Alex, doctor. So doctor ya zo gida gaba gidana ne. DJ, da ta kana jin Dr. Razak shi kenan. Barka san da zuwa. Me yana kenan. Dr. Razak. Dr. Razak kenan. Me yana kenan. Dr. Razak. Kubani bashi ransuwa